amma wallahi jama'a na ga professor first class engineering material, masters, phd, duka komai first class ne shi, amma wallahi strike din nan jama'a ni da shi ya bugo mawa yake cewa wallahi yayi nadamar da ya karatu. Ya je na karantawa a polytechnic, an rufe polytechnic wata 5, yana yi a jami'a an rufe jami'a, ya ce na kafa kamfani na kasa yin aiki saboda cin hanci da rashawa, ni ban iya ba. Ya ce na yi nadamar rayuwata. Ya ce alagafata mala, ya ce na rantse da Allah da na iya kawa'idi, ya ce wallahi ba zan sake karantar da boko ba. Wallahi jama'a a cikin September nan yamin waya yake gaya mu wani, ya ce wallahi da iya kawa'idi ko wallahi ba zai sake koyar da boko a rayuwar shi ba. Ya ce ya yi nadamar rayuwar shi. To ka duba, to professor ya yi nadamar rayuwar shi, balle kai karamin alhaki wanda yake gaba ɗaya bature ma bai san sunanka ba. ina ba da gane. Wakad zakara shekul islam, wallahi karatun musulunci jama'a shine kwanci hankali. Ka jarabtu da karatun ka gani, kuma ka san wani abu ba zai hana ka komai ba, ba zai hana ka komi ba. Za ka ci gaba da komi kuma kana yin shi, kuma kana samun natsuwa, kuma za ka ji ka samu wadatuwa, ba ka da kokobo kuma. Allah ya taimaka. Wa qad zakara shaykhul islam annahu laysa fil kitabi was sunna anna al muslimina nuhu an yatakallamu fi ruh.